gaskiya babu ta yadda za a yi Airtel su shiga wannan tsarin ko kuma su kwace Starlink domin su sama mutane sauki. Zance dangane da matar da aka kashe ta tare da 'ya'yanta. Ga cewa Farfesa Muhammadu Saidu wato ya yi taro na kaddamar a jami'ar Jibo Hammani ta garin Tawa. Wannan bidiyon ai sharing ɗinta ta kai ga kowa domin bidiyo ce wadda take da muhimmanci, sannan kuma magana da za mu yi magana ce mai muhimmanci dangane da Starlink. Starlink wanga wanda muke aiki da shi yanzu a nan Nijar, a dukkan faɗin Nijar ake samun sauƙi. Talaka zai iya da dala 20 ɗinka za ka iya bentikatirar kana aiki da ita, ka yi telechargement ɗinka, sannan kuma ka yi TikTok ɗinka, ka yi WhatsApp ɗinka, sannan ka yi Facebook ɗinka. To yanzu Airtel sun shigo da wani tsari, ko kuma in ce suna so su ƙwace wannan damai. Suna so su ƙwace wannan damar domin sun yi biki na wannan Starlink by Airtel, wanda suka nuna cewa suna so su samu mutane da sauƙi matsalar rezo ko kuma matsala a abonema, rashin rezo wani lokacin da yake faruwa. To bari ku ji magana ta gaskiya, babu ta yadda za a yi Airtel su shiga wannan tsarin ko kuma su ƙwace Starlink domin su sama mutane sauƙi. So domin su sama ma 'yan Nijar sauƙi, abu na farko da za ku yi la'akari da shi shine, abu na farko 'yan ƙasa sun yi kira ga gwamnati, sun yi zanga-zanga da su rage tsadan mega, ta yi su ƙara yawan mega suka ƙi ƙarawa. Sannan kuma da kasa kuɗinka dandanan an jaye mega ka rasa inda ta yi. In ka kira kamfani sai a ce ka shiga wani tsari ne, ko kuma a rayar fila, ko kuma ka canye megarka. Dalili da yasa gwamnati ta ba Starlink dama ya shigo Nijar, ku sani Starlink ba ya shekara 1 ko 2 aka fara aiki da shi ba. Starlink ana amfani da shi, mu ne ya kawo mana, kuma abin da yasa ya jima bai kawo ba saboda muna aiki da Airtel, muna jin daɗin su kafin su fara zuge muna kuɗi ta yadda in muka sa mega dandana an jaye. To amma da abin ya citira shi yasa aka ga abin ya yi yawa kuma sun ƙi ragewa. To dalilin da yasa aka bar Starlink ya shigo aka fara aiki da shi. To daga baya kuma sun ga cewa mutane sun raja'a, sun karkata dangane da Starlink din, suna jin daɗin shi. To shine yanzu kuma suke so su shigo da wata yaudara wadda take nuna cewa su sauƙi ne suke so su kawo mutane, bayan kuma mutane sun riga sun samu sauƙin. To wallahi ku sani duk wannan Starlink din ya koma hannun Airtel, to mun koma a gidan jiya. Sabida haka ku 'yan ƙasa kar ku yarda, dukkan wani ɗan Nijar kai yarda da wannan Starlink ɗin baya Airtel. Wallahi yadda kuka ga suna jan megakka in kai ta hanyar layin su, to haka ma wanga Starlink ɗin za su rinka yi maka wannan abun. In kunne ya ji jiki ya tsira. In kana so ka yi share ɗin wannan bidiyon, in kuma ba ka so ka bar ta domin ƙaruwa ce taka da ta 'yan uwanka, amma dai ka yi share ɗin shi ya fi sauƙi. Muna so ku san da wannan. Sannan kuma muna kira ga gwamnati dangane da wannan Starlink ɗin da baya Airtel. Muna kira ga gwamnati da dukkanin abun da zai sauƙa ma 'yan ƙasa. Don Allah wannan Starlink ɗin kada a bari wato Airtel su ƙwace shi ta yanda zai ta hannun talakawa, domin talakawa ne suke samun sauƙin wannan Starlink ɗin. Muna kira ga gwamnati wannan tsari da Airtel suka shigo da shi, wato ya kasance ko da a ce ya fara aiki ko kuma an amince musu da shi, wato wannan tsarin ya zamana a ce an ɗauki tsatsauran mataki kan shi, ko kuma an ɗauki matakin da yadda ake aiki da shi za a ci gaba da aiki da shi ko da ta hannunsu ne, domin talaka ya ji sauƙi, ya samu sauƙin rayuwa. Da yanzu mai wannan Starlink ɗin zuwan shi, kowa zai iya yin connecte, kowa yana iya connecte na WhatsApp ne, na Facebook ne, sannan kuma na TikTok ne, zai yi lahiya lau na YouTube. Nan ɓangaren kuma wato za ku ga cewa Farfesa Muhammadu Saidu wato ya yi taro na ƙaddamar da bikin buɗe ɗakunan karatu da bincike wato a jami'ar
Jibo Hammani ta garin Tawa a ranar 19 ga watan 1 na 2026 domin inganta karatu da bincike ga ɗalibai sannan kuma da ƙasa baki ɗaya. Da wannan muke cewa ire-iren waɗannan mutanen muna addu'a Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan waɗanda suke so ko da yaushe ilimi ya tsaya da ƙafa shi kuma 'yan ƙasa wato su samu ingantaccen ilimi, domin idan babu ɗakunan karatu babu ta yadda za a yi ɗan ƙasa ya zauna ya yi karatu cikin kwanciyar hankali ko kuma ya samu karatu mai inganci. Wato ɗakunan karatu suna ɗaya daga cikin musabbabin samun ilimi ga ɗalibi da na bincike, domin duk yadda ɗalibi yake son karatu idan yana so ya je wani bincike akan wannan abun, kun ga tawaya ce gare shi idan bai samu wannan damar ba. Tawaya ce gare shi idan bai samu wannan damar ba. Allah ya saka da alkhairi, sannan kuma Allah ya yawaita mana ire-iren waɗannan farfesoshin a ƙasarmu Nijar, sannan kuma a jihohinmu na Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma za ku ji zance dangane da matar da aka kashe ta tare da 'ya'yanta, waɗanda aka kashe a Najeriya tare da 'ya'yanta. Wani sabon labari ya hito daga makwabcin gidan da aka yi kisan dangane da yaron. Shin ku saurara ku ji, yana so ne ya kare yaron ko kuma yana so ne ya nuna cewa yaron ba shi ya yi kisan ba? Ina jiran ra'ayinku a comment section. Abinda kuka fahimta ina so ku sanya min ra'ayinku a comment section. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu barawo, wallahi ihu barawo na farko, ihu barawo na biyu, wannan ba wanda zagaye ta. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsari. Kun gansu a sama? Sama da sun, ko su kuka tambaya mun gansu sun gan mu. To amma aka bar su suka gudu. Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ko dan a kama su. Duk